Assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Yusuf Omah Lay daga Periom News. Ga manyan kanun labarai 10 da suka gabata a satin da ya wuce. Gwamnatin jihar Kaduna ta tabbatar da kama wayansu 'yan daba da 'yan kwacen waya wayanda aka fi sani da 'yan sara suka guda 98 a jihar. Wata babbar kotu da ke zaune a Ringim ta jihar Jigawa ta yanke wayansu mutane 4 hukuncin kisa ta hanyar rataya bisa kama su da laifin kisan kai. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya amince da sake ɗage ƙidayar jama'ar ƙasar da gidaje wanda ya kamata ya gudana 3 zuwa 7 ga watan Mayun shekarar 2023. Akalla mutane 14 ne suka rasu a wani hatsarin mota da ya faru a ƙauyen Zangoro ta hanyar Bauchi zuwa Darazau. Lamarin ya faru ne a ranar Alhamis da ta gabata. Ma'aikatan tsaron ƙasar Turkiyya ta ce an kai hari kan jirgin saman ƙasar wacce ta ebo 'yan ƙasar daga Sudan zuwa Istanbul. Ma'aikatar ta ƙara da cewa an kai harin ne da ƙananan makamai a yankin da ke Wadi Sedina da ke ƙasar Sudan. Ministan sufurin jiragen sama na ƙasar Najeriya Hadi Sirika ya tabbatar da cewa jiragen sama mamallakin ƙasar wato Nigerian Airways za su fara jigila kamar yadda shugaba Muhammadu Buhari ya yi alkawari kafin wa'adinsa ya wuce.